Oh, Bashir M. Wali ne, Kings JB. Labarin so zan furta akan kaina, mai soyayya da gaskiyar riba ce banyo. Bashir M. Wali, taushe zuciyarka. Labarin soyayya ta zan furtawa, mai sanya ji sai ya tsaya mara soyayya wucewa. Na ce da masoyi wanda yau ya yi haiwa, ni kan banyo ba. Na kama da san wata yarinya banyo aure ba, ban san so ba na aminta zuci ta zan babba. Ba komai ne saka yau ni zan furta ba, nan bangar kyau ba. Zan dan faɗi yanda muka yi soyayya ni da ita, zuwa makaranta dawowa ne na ɗau jigilarta. Kuɗin makaranta da mako da yaushe ni ke bata, yau ta yi digiri ni ban bawai ba ni dace ba. Komai ya farko dole sa ka san yana da karshe, babu mamaki dan kaga kare yana tauna kashi, dan irin haka na faruwa kullum babu misali. San zuciya ke sa ayo haka babu dalili, bayan kai wa mutum kairi ya nufo ka da duk sharri, dan burin ganin bayan ka ko bata ma tsari. A kaunace ka nan ka har a zuciya ba gurbi, to sanya wa zuciyarka salama zai zam kari. Sai ka dinga addu'a ka dangana komai ga rabbi, dan shi ya sanya ma santa har zuciya ta gurbi. Da abokaina suna ta faɗa min wai in barta, fata so na tuntuni ni na kasa fahimta, alkawari ban yi ba. A kwana a tashi dai tsara bata kyale da ni ba, karatu ya kare na faɗa mata aure riba. Sai ta ce mini ya za a yi ni aure in ba so kan na ba. Ciwa na yi kuka na gaji gashi da fanso na gaza ɗauka, masoya kun ji a labarin soyan da na koka. Shawara ta komai za ta yi to kaiwa mai sauka, na ɗau nauyin ta ta yi digiri ta ce mini soko. Daɗi da wuya ni ilimi zan je ni na nema, na ja ɗamara ta na yi nisa ba zan ji kira ba. Daman yana da kyau a rayuwa ka mallake shi, domin martabar ka ko gudun ai ma kyashi. Da shike kai mutum matsayin da za a yi sabidar shi. Rayuwa da lamura sun fi daɗi in aka yi shi, haƙuri ne mafita don kai rumfa bisa kan shi. Wataran komai zaka ga ya zamto tarihi. Labarin so, labarin so, labarin so, yeah,